ta haɗu ba. Yarinyar ta haɗu. Kai. Wallahi yarinyar ta haɗu yayi dace fa. Kai. Ta fita mana. Kai ga aboki na mai biya karbuna. Ta ce kenan. Irin ta gurje. A jawo ne, mun kan kawai bai iya shara ne. Shi ne ya dawo ba ta bace ba. To ai ba ta bace gaya na ta aka ce to ai kai ne A gaya. jawo ne dama shi. Ni a jawo ne. Sai ka dawo ɗan gidana ina yin fita. Ka bar shi ne. Ta ba ku nan ba? Tana da kyau yarinya ai ta. Ina ba karɓo nan ba ba. A ai ni ba kala ta bace. Allah can a jawo. Ba ka da shi. Ni da uwar kuɗi na. Ta masu kuɗi ce. Ta masu kuɗi ce. Ka baka nan ba. Aboki na je mana. Tsorata ka. Allah ka jira. Ya kwaro. Sai koga. Kwaro ya kwaro. Ba shi ya je.